Munga da siri tinda banga din Allah ne kamar yare na wanna ka danga ji ara ko ya yi siri soyayye muni to ware lewa tunda kun dace ta za a yi biyo ne kun sige tuta bari na di ba ke murmushi ba dona dona ji amma ta ku ce sauyawa sakan halkai ni ma shi lake Allah ya su ba sa ga yau mana Tadiya laukuyo zaurawa Ka ciki ɗan sa'a ga hadizatu tana dagawa Kuma ga ankwanta Abubakar na ta jujjuyawa Manyan yara ne na ji kowa suna birgewa Jin da sun gane ba ruwansu da mai koshewa Bawan Allah Abubakar dolen gaida ka Sarki